Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umar. Kamar yadda kuka sani, yau channel ɗin nan namu mai albarka watan Hausawa Crypto zai nuna mana yadda za mu yi claiming na ko akan Metamask. Kawai abin da za ka yi, ka shiga cikin Metamask ɗinka, sai ka jira ta buɗe. Yawwa, in ta buɗe maka kamar haka, sai ka danna nan, gurin. Bayan ta buɗe maka, kamar haka, sai ka danna nan search or type URL, sai ka danna shi. In ka danna shi, sai ka rubuta Coredao.org. Sai ka rubuta Coredao.org, sai ka danna nan. Yawwa, bayan ya shigo da kai nan ya nuna maka, sai ka danna nan menu kenan. In ka danna menu, sai ka danna airdrop, gashi nan airdrop. Sai ka danna, watan in a Najeriya kake, ka gani a Najeriya nake, ya yo min sacin ɗin ƙasata. In kuma kai ba a nan kake ba, sai ka danna nan gurin, ka danna kai selecting ɗin ƙasar da kake. To mu a Najeriya muke, saboda haka Najeriya za mu danna. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake, sai ka danna confirm. Mu kaga bai nuna mana a me muke so, a OKX ko kuma a Metamask muke so mu claiming ɗin ba. To amma kai in ka zo kawai ka danna Metamask, tunda a cikin Metamask za ka yi claiming ɗin code ɗinka. Kawai sai ka janyo ƙasa ga confirm nan, sai ka danna confirm. Gashi nan abin da za mu claiming 1.39, abin da za mu claiming kenan. Sai ka danna claim. Yawwa, in ya nuna maka haka, sai ka janyo ƙasa ga confirm nan, confirm, sai ka danna confirm. Yawwa, sai ka jira sai yana transaction submitted. Yawwa, shi kenan ka gama, sai ka dawo kan wallet ɗinka. Nan kenan. Yawwa, kun ga abin da muka yi claiming yanzu, gashi nan. Dama muna da ragowa, yanzu ya zama 1.4. Shi kenan.